Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa da abokai da masoya gabaki daya, da fatan kowa yana a cikin koshin lafiya. Idan ba ku manta ba, jiya mun kawo bidiyo akan wannan shi platform din da kuke gani muna a cikin sa. Tun mutane da dama sun yi register shi kuma sun saka kuɗin su kuma sun samu alkhairi a ciki. Ni ma kaina daga ciki ina daga cikin da suka samu kuɗi a cikin shi. Haka na sannan kuma na samu kuɗi a cikin shi. Kuma gaskiya wannan platform da kuke gani, wannan bidiyo na shi ne domin jaddadawa mutane wanda ba su yi shi ba, ga wanda ke da bukata gaskiya ya yi shi, saboda ya sha bamban da sauran platform. Saboda shi tsare-tsaren shi kawai sun sha bamban da sauran platform. Kawai dai bari in nuna muku yadda za ka yi komai da komai. Idan ka ji a description, idan muka yi register kana so ka yi register, za ka taɓa link. Idan ka taɓa link din, yana iya buɗe maka wannan fuska, yana iya nuna maka saɓanin haka, zai nuna maka inda za ka yi sign up ko kuma sign in. To sai ka danna wajen create account. Idan kuma nuna maka haka kai tsaye ma baka da matsala, kawai sai ka je nan ka saka number wayar ka ba tare da jirin farko ba, ga captcha ka saka shi a nan. Bayan ka saka captcha sai ka zo ka saka wasu lambobi na password din da ke bukata, sai ka saka shi. At least ana so ya zama kwaya shida ne abin da ya yi sama. To bayan ka saka password ɗinka, sannan shi captcha ɗin idan ya ɗan jima yakan expire, to sai ka danna su canja maka shi. Bayan ka saka sai ka danna sign up, take za su baka 500 bayan register kai successfully kai tsaye. So gashi na saka, to bari mu taba inda aka rubuta sign up kai tsaye. Okay, so daga nan za ka ga sun successfully registration, za ka ga sun ba mu kyautar naira 500. To dama na ga muku wannan platform kuɗi yake sa a cikin shi a samu kuɗi. To amma yadda tsarin saka kuɗin yake, idan ka saka kuɗinka yanzu ka iya cire kuɗinka zuwa gobe gabaki ɗaya da riban ka da yinin naka da abin da ka saka. To suna da tsari kashi biyu. Na farko dai shine VIP plan, shine tsari, babban tsari wanda ya fi kawo kuɗi a cikin wannan platform. To akwai wani tsarin da ba wannan ba, amma dole sai ka yi wancan kafin ka yi wannan. Wannan VIP plan ba za mu fara da shi ba, za mu fara da wanda ya zama dole sai da shi kafin wannan VIP plan. Za ka yi ƙasa, ka yi scrolling down, ka zo a nan ƙasa, za ka wuce wannan VIP plan, za ka zo inda aka rubuta standard plan. Standard plan shine wannan tsari wanda yake dole shine na farko wanda za ka fara kafin ka faɗa wancan VIP plan. To bayan ka zo a nan standard ɗin, za ka ga tsarurrukan su kashi biyu ne, gashi nan kana gani. Idan ka ɗauki wannan saka naira 1,500 a kowace safiya, za ka samu naira 150 ne. Idan ka saka naira 3,000 a kowace safiya, za ka samu naira 300 da naira 30 ne. Idan ka saka naira 6,000 a kowace safiya, za ka samu naira 700 da naira 20. To za mu ɗauki wannan misali na naira 3,000 ɗin nan, saboda shi ne shawarar da nake baku. Kada ku wuce mutum ya wuce naira 3,000. Shi ne shawarar da nake baku gaskiya, kar ka wuce naira 3,000. Ni da tawa shawarar kenan. Yawwa, ga na 1,500, ga naira 3,000. Ka ɗauki na 3,000 ɗin, shawarar da na baka kenan. To bayan ka danna nan wajen baya now, take zai kawo ka wannan fuska. To sai ka yi ƙasa, za ka ga inda aka rubuta baya a nan ƙasa, sai ka danna shi. Za ka ga gateway 1, gateway 2, sai ka bar shi a gateway 1 ɗin, sai ka danna go ga a nan ƙasa. Take zai wuce da kai a cikin browser naka. Za su yi ma generating na account number, amma ba generating za su yi ma kai tsaye ba, sai sun baka zaɓuka. Yanzu dai bari mu ɗan jira shi ya buɗe muna, ya ba mu wannan zaɓukan, sai mu yi generating lafiya lau. Okay, so bara mu yi cancel din shi, saboda ina ga network din yana dan barazana haka, yana dan min barazana haka. Je ma ya dan so min barazana, duba da inda nake ni akwai dan karamcin service din MTN. To yanzu dai bari mu yi back. To amma kai idan ka danna, yau zai wuce da kai ne, zai nuna maka inda za ka yi saka kuɗi. Zai nuna maka hanyoyi guda biyu, USSD code da kuma bank transfer. To ka ɗauki bank transfer shine yafi inganci. Idan ka zaɓi bank transfer, to za su yi ma generating na account number. Bayan su yi ma generating na account number, sai ka ɗauki wannan account number, ka je ka zaɓi bankin da suka baka cewa za ka saka kuɗi da shi. To bayan ka saka kuɗin, sai ka yi minimizing, ka zanna inda aka rubuta I have made the payment. Amma wani hanzari ba gudu ba, wannan account number ɗin tsawon minti 5 take expire. Idan har ka yi rashin ba za ka ɗauki wannan account number ka rubuce ta ba. Dole idan har baka tashi saka kuɗin ba, to za ka jira ne har lokacin da ka tashi, sai ka je ka saka kuɗin. A lokacin da ka yi requesting suka baka wannan account number, to sai ka je ka saka kuɗi. Take za ka ga kuɗin ya sauka a cikin wannan platform wanda ka yi register ba tare da matsala ba. To bayan kuɗin ya sauka, ka sai wannan package ɗin na naira 3,000 da ni baka shawara, ko 1,500. To bayan ka sai wannan package ɗin, to shi wannan kuɗin dubban 24 hours suna saka maka wannan kuɗi, dubban 24 hours.
to shi kuma wancan plan din nan daban yake da wannan wancan ba zai hana ma wannan tara kuɗin ba, sannan shi wannan ba zai hana ma wancan ba. Kawai ina so in nuna maka yadda za ka yi ka samu kuɗin da yawa ne. To bayan ka sai wannan package, idan ka ga baka da damar ƙara wani package to sai ka bar shi. Idan kuma kana da hali to ka je ka yi VIP plan din nan. To bari mu koma a can sama a wajen VIP plan din nan. To za ka zo a nan misali, shi ma ina baka shawara ne bakin na 1,500 zuwa 3,000 kar ka wuce. Haka ne shawara ta wadda na baka. A can na baka shawarar 3,000, nan ma anan shawarar 3,000 ko 1,500 shine shawarar da na baka saboda duba da yanayi na platform. To za ka zo misali za mu ɗauki na 3,000 domin ya fi riba, sai ka taɓa shi gashi, shi ma sai ka danna baya. To idan ka danna baya ɗin nan, kasancewar ka riga ka sai wancan package, to nan zai baka ramar sai shi ma wannan package. To shi kuma wannan package yadda yake, idan ka saka naira 3,000, idan ka saka naira 3,000 kafin 24 hours 3,000 ɗinka zai kuma naira 4,500, take za ka yi withdraw ɗinsu baka da matsala. To sai ka zo inda aka rubuta bayan nawa shi ma. To idan da a ce ka sai wancan package ne kamar yadda na ga maka, to za su baka ramar nan inda za ka je ka yi deposit ka saka wannan kuɗi, shi ma sai ka sai wannan package. To 24 hours yana yi za ka cire 4,500 a wannan na 3,000. Idan na 1,500 ka ɗauka, to shi kuma za ka cire naira 2,000 da naira 100. to kaga kai tsaye ka samu riba. To misali mu ɗauki misali, ka saka wancan package na farko 3,000, wannan ka saka 3,000, kaga naira 6,000 kenan. To bayan 24 hours wannan ya dawo ma da kuɗinka 4,500, shi kuma wancan ya dawo ma da naira 300 ɗinka 30, ga naira 500 na welcome bonus. Kaga nan take kuɗinka ya kama naira 5,000 har da something, 5,000 har da something. Kaga naira 1,000 ne ya saura. To zuwa gobe sai ka yi ta jiran shi wancan platform. Idan ka ga dama za ka iya ƙara sayan shi wannan plan ɗin nan, ka sake sayi shi ma duk bayan 24 hours ɗin nan kuɗin sai zai dawo, kuɗin ka ya dawo sai ka yi withdraw normal lafiya lau. Yadda za ka yi withdraw ko shi ne ga inda kake ganin alamar withdraw ɗin nan, ka iya taɓa shi kai tsaye. Ok, anan ƙasa kai gashi alamar withdraw ɗin nan ƙasa. Idan ka taɓa alamar withdraw ɗin nan sai ka jira shi zai buɗe maka, zai ce ka je ka saita bayananka, amma kafin ka withdraw ana so ka saita bayananka na banki. To sai ka danna nan, idan ka danna ga inda kake ganin bank card sai ka danna. Idan ka danna bank card take za su baka inda za ka je ka zaɓi bankin ka saka account number ɗinka da sunan da ke cikin account number sai ka yi confirming. To shi kenan, idan ka tashi withdraw a kowane lokaci baka da matsalar withdraw ɗinka ba yana hannun mutum bane, hannun robot withdraw ɗinka yake. Don haka take za ka ga sun saka maka kuɗinka, kuma wannan platform insha Allah rabbi idan ya jima alƙur'an sai an samu alkhairi sosai. To tun jiya ne muka fara shi, to yanzu duka komai mun riga mun cire abinda muka saka dai mun riga mun cire abinda muka saka. Da ma kucan na ga muku kucan ba na ba da shawarar mutum ya zuba kuɗin shi masu yawa saboda yanayi na platform, amma dai gaskiya wannan da kuke gani kar mutum ya wasa da shi.